ina son ki fiye da yacce kike son wani abu a duniya, amma ki ba alheri ba ce a gurina, saboda haka ba na son ki, na tsane ki. Sanda! Ashe dama haka kike ban sani ba? Sanda! Gaskiya is too risky ku zauna da ita a gida kamar haka. Ina so kowa ya ji a jiki. To shi nake sha'awa. Jeje ne. Ke da ka tada Allah. Maku ne. Sanda ka yi haƙuri. Ashe kai ne na kasa. Me ba ka wani kasa ne ba, dama soyayyen makaranta ce. Ni ɗaya ce ba ƙari. Ka ga Sanda duk abin da za ku fara sana ni ba ruwana da sabbi. Da baki faɗi haka ba. Idan wa Haka ake da wabe a kanka. Na gaji da abin da ake wa yaran nan a cikin gidan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi